Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Bayan raba Ummi Rahab da aka yi da akawun ɗinta na Instagram mai wajen followers aƙalla ba a ƙasar ba ya haɗu 200,000. Sai gashi a wannan karan ta buɗe sabo inda take yi wa masoyanta wani bayani. Don haka mai sauraro kai tsaye za mu nuna muku wannan bayani da wannan jaruma take yi wa masoya. Amma mai sauraro kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙonka da ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta yadda da zarar mun ɗora sabon aiki za ka samu cikin sauƙi. Mun gode da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Don haka mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba ga yadda bidiyon ya kasance. Dan Allah akwai wanda ya buɗe Ummi Rahab official ya buɗe account ɗin nan yanzu yana da wajen 26 followers ne. Da na shiga ma ina bincike sai na gano ai har YouTube ne buɗe da shi. Ba ni da YouTube, ban buɗe YouTube ba amma kwanan nan na buɗe shi ba. Amma wancan dai wanda aka sa Ummi Rahab ɗin nan ba dawo bane ba. Yanzu wani amfani da ya daga man hankali shi ne wata rana ina zaune sai ga wani bawan Allah ya zo har inda ne yana zuwa sai caye min biya shi kuɗi ya ce kuɗin ka kuma wani kuɗi kenan sai caye min ai ya tura min da kuɗi na sa mishi da akan number na ya turo min da kuɗi ta aiki da sai ta na mishi ni kuma ya ce ai sun gayyace ni biki zan je ne suka bani deposit 150,000. So lokacin bikin ya zo shi ban ji ba tunda ban san da an yi ba kawai dai mutumin da sai da ya bi diddigi na da ya gano har inda nake yanzu ya same ni ya ce mun ya shuɗe shi alhalin ban san hawa ban san sauka ba.